Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al'ummar duniya ina yi wa kowa fatan alkhairi, barka da wannan lokaci. To kamar yadda dai Maulana Sarkin Faila Shehu Abdul Fatah Asani Tijani radiyallahu anhu ya faɗa cewar mutumin namu fa wato Horohesa kenan. To fa ya ce dama wallahi ƙarya ne, bai bar limancin nan ba, yana so ya tsorata mutane ne waɗanda yake ganin kamar za su tsorata shugabannin jami'a. Ya ce zai dawo, ka ce na gani, saboda shi ne shagon shi. Idan ya bar wannan masallacin to fa tuwon gidan shi ya tsaya gaba ɗaya. To ƙaƙa kwana ɗaya biyu kwatsam sai ga shi mutumin ya dawo. Ni ban san ya aka yi wallahi wahabiyawa bukka kuma ku yi zancen banza. Ko wallahi Zakin Faida abinda ya riga da ya san wahabiyawa ne ciki da bai fiye da su kansu. Wallahi subhanal a'alami. Yan uwa ku saurari abinda Zaki Shehu Abdul Fatah yake faɗa. Idan kun saurara kuma in sanar muku maganar mutumin shi yanda ya dawo yana bayani. Ku saurari abinda Zaki yake faɗa. Ina rantse muku da zatin Allah ƙarya suke yi, ba limancin suke so su ajiye ba, ƙarya ne. Ba limancin suke so su ajiye ba, abinda suke so su yi suna son sun yi haka ne don su haɗa wa makarantar fitina, mutane a gari a fito ana zagin shugabannin makaranta, ta yaya za su yi su zo su wargaza kan musulmai su yi kaza. Abinda Shehu ya faɗa Zaki. To yanzu ku saurari abinda mutumin yake bayani cewar ya dawo. Ku saurara shi ma ku saurara ku ji da kanku. Gashi nan zan samu saurare sun ce in dawo, don haka ina sanar da ku cewa idan abin da na yi kuskure ne Allah ya yafe mu, su ma mutane ina neman yafiyar ku na dawo. Haka ina muku magana ne a matsayin chief imam ATBU Central. Alhamdulillah yan uwa, kamar dai yadda dai kun ji dai abin da shi wato Profesan ƙarya yanda ya zo ya yi cewa gashi kuma gashi yanzu dai ya dawo kamar yadda muka faɗa. Saboda haka yan uwa wallahi mutanen nan su bar ba ku tsoro, ba sa kunyar Allah, ba sa kunyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da Annabi, wallahi a baki ne suke faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai kamar yadda hadisi ya faɗa cewa su kullum yanda za su yi su yaƙi musulmi ne suke, yaqtuluna alal islami kenan. Kuma abin da zai baka mamaki yan uwa tijjana mu ƙara cewa alhamdulillah wannan bayanin shi yake yin daidai da hadisin da manzon Allah ya faɗa cewa yaqtuluna alal islami din kullum suna yaƙar musulmai. To su ya musulmai din wannan? In ka lura yanzu ba wanda suke gaban su face mu tijjanawa, mu ne yanzu a gaban su. Su suke ƙoƙarin su kai mu, su kuma ba ake yin ta. Jafar ma wannan raɓaɓɓe na Kano ya zo ya yi. Albani ɗan ƙwaya ya yi iyayin shi. To sufanci yana nan, tijjaniya tana nan. Kuma wannan kowa ya ƙari ihun shi wallahi tijjaniya tana nan daram. Ba sa ganewa. Assalamu alaikum. Saboda haka ƴan uwa wallahi mu kama jikinmu. Dole sai mun zama ƴan jaridar kanmu mu ma. Sai mun ƙirƙiri gidajen TV wanda za mu na yin posting da sauransu. Wallahi al'azimi, saboda duk da wannan ne suke mun farfaganda kamar yadda na yi bayani a wancan posting ɗin nan na farko. Ku bi shi ku saurara ku ji. Wallahi wannan maganganun da na faɗa duk baya wuce wannan son. Allah bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.